A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro, a yau za mu yi muku bayani akan wato ginshiƙin wutar lantarki. Wato ginshiƙin wutar lantarki wato kamar misali abin da ya haɗa wutar lantarki. To kamar yadda kuke gani a bidiyon namu, za ku ga na rubuta yanzu da farko ma abubuwan da suka haɗa wato wutar lantarki su ne abubuwa guda biyu, wato voltage da kuma amps. Wato shi voltage, abin da ake nufi da voltage a Hausa shine kamar misali, shine kamar ƙarfi wato na wutar lantarki, shi ake nufi da voltage. Ƙarfin da wutar lantarki take bayarwa shi ake nufi da kamar wato voltage kenan. Misali za ka ga, ko da misali muka bayar ga wato ɗan adam, kamar misali a ce daga yaro ɗan shekara ɗaya zuwa shekara biyu har zuwa sama, za ku ga akwai bambancin ƙarfi. To shi ake nufi da voltage. To shi abin da ake auna wato voltage ɗin shine kamar volt. Da volt ɗin ake auna wato sinadarin voltage. Wato gashi nan kamar yadda na bada misali, gashi nan daga kan ɗaya abin da zuwa gashi nan dai 12. Shi ake abin da ake nufi da voltage dai a takaice shine kamar ƙarfi na wutar lantarki. To sannan yanzu idan muka zo ɓangaren na amps, abin da ake nufi da amps shine kamar misali abin sinadarin da ya haɗa ya bada wannan voltage ɗin. Shine kamar misali wato kamar misali gashi nan shi ma ya fara ma'aunin shi dai kamar yadda dai wannan na faɗa na voltage, ma'aunin wato ampere ɗin shine amps. To shi ma kamar abin da kamar yadda nake bada bayani, shi amps wato ampere kenan, shi kamar sinadarin da ya haɗa ya bada wannan ƙarfin shi ake nufi da amps. To yanzu misali zan iya bada misali, kamar misali na batira ga su, kamar misali guda 3 ga su, za ku ga akwai bambancin girma. To abin da ake nufi da dalilin da yasa aka samu bambancin girma, yanzu gaba ɗaya waɗannan batiran da kuke gani gaba ɗaya duk ƙarfin su ɗaya, duk batir 12 ne, 12 volt kenan. To amma me ya janyo girman nasu? Ba wani abu ne ya janyo girman batir ɗin ba, wato sinadarin da yake cikin batiran shi ya janyo girman batir ɗin. Misali kamar a misalance abin da muke bada kamar misali a ɓangaren wutar lantarki, idan kamar misali wannan zai awa 1, to wannan zai iya awa 4 sakamakon wannan ya fi girma. Amps ɗin wannan idan 1 ne, wannan zai iya kasancewa wannan amps ɗinsa guda 2 ne, wannan kuma idan guda 4 ne misali. Nan idan kuma ya kasance amps ɗinsa wannan 4 ne, wannan zai iya kasancewa amps ɗinsa da yawa sakamakon me, sinadarin da yake cikin wannan da zai fita yayi awa 1 bai kai sinadarin da zai wannan awa 4 ba. Kamar misali kamar sinadarin da yake wannan na 12 na wannan kamar zai awa 10, to sinadarin da yake cikin wannan ya fi yawa da sinadarin da yake cikin wannan. Misali abin da nake nufi a nan, kamar misali da ɓangaren kamar misali a ce kofi ne aka zuba ruwa haka, kamar yadda kuke gani kamar kofi ne aka zuba ruwa. Misali kun ga wannan kofi ƙarami ne, ruwan da wannan babban kofi zai sha ya fi ruwan da wannan ƙaramin zai sha. To amma in aka kira su gaba ɗaya duk kofina za a kira su, gasu nan duk kofuna ne gaba ɗaya. To amma abin da za a zuba a cikin wannan ya fi yawa akan abin da za a zuba a cikin wannan. To shine kamar misalin abin da ake nufi da amp kenan. To kamar yadda muka sha faɗa a bidiyon mu, a takaice kenan, kamar yadda muka sha faɗa a bidiyon mu, ga mutumin da yake son neman ƙarin bayani game da ɓangaren wato wannan abubuwa da muke koyarwa, zai iya kira lambar waya da kuke gani ga su nan. Za a iya kira wannan lambar waya da kuke gani ta 0800
87801 sannan kuma ko a nemi mu ta WhatsApp ta 080 takwas biyu takwas uku biyu takwas 0 tara takwas biyu uku. Za a iya nemo ta WhatsApp ga nan dai 080 biyu takwas 0 uku sannan kuma gashi nan tara takwas wato biyu uku.